tsoro irin ka ji tsoron wani na iya talautar da ni, wani na iya tsora mun cuta a jika, wani na iya yi mun kaza cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah. To wannan tsoron shi ne zai zama shirka, ba a jin tsoron kowa a irin wannan sai Allah ta'ala shi kadai. Dan ba mai ba da arziki sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, ba mai ba da mulki sai Allah, ba mai kwacewa sai Allah. Kowa ne ya ce ka bata masa rai, dan haka ka gani harkar kasuwancinka ta lalace, ƙarya yake, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi. Ka faɗa da babban murya ya ji ba abin da zan gani sai alkhairi. Ko ka ɓata wa wani rai ya ce ka gani, ai sai mun karya ka, sai mun ga bayanka, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi. An ko har ka tsorata dan ya ce za ka gani wai kasuwancinka zai lalace, ko za a kwace mulki daga hannunka, to wallahi kai ma ka ji tsoron tsumma. Tsumma, ka san dai tsumma? Wallahi ka ji tsoron tsumma, ba abin da zai maka. Wane ce wai ya razana ka, za ka rasa kaza, za ka rasa kaza. Yo, inda son samun shi ne, da suwa ne da suwa ne yanzu ba su da rai, amma da suwa nan da suwa nan suna nan da rai, daram ana jin su. Haka ne ko ba ka mun? Walam yakhsha illa Allah, yazan to bi ji tsoron kowa ba sai Allah. Fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin, to lalle irin wannan za su kasance daga cikin almuhtadin shiryayyu.